waya ta shiga wallahi sai ya fito min da wayata. Ku kun san ko ni waye kuwa? Gaskiya fa ina ganin wani babban soja ne. Babu wanda bai san ni shugaban agaji bane. Ku dake shi wallahi sai ya fito min da wayata. Ku dake dan iska sai ya fito min da wayata. Duk inda wayata ta shiga wallahi sai ya fito min da wayata. Barawo ne nan kana ganin shi barawo ne. Barawo me yayi sata? Kawai na to da wayata kusan 75,000 haka aka sai min ita ya anshe min ita. Ni ma wayan da na sata. Kana maganan ba. You are very stupid. Ina gaba na kuje duka shi. Ku kun san ko ni waye kuwa? Ina maku magana kun to kuna wani abun nan. Sorry sir. To kai kaga, je ka kawai. Sa. Ya tafi gace ba. Ba za ka wuce wuce. Ba ta kiya ba za ta kowa. Oga, akwai fa matsala wancan gayin da kake ganin shi. Gaskiya fa ina ganin wani babban soja ne saboda duk yanda yake magana fa sai dai akwai abin da ya taka. Da Allah ko za mu iya sanin a wani bare kake? Wai wannan mai sauki ne ai. Kun ga yankin nan gaba daya? Babu wanda bai san ni shugaban agaji bane. What? Kasa har muka saki barawo ya wuce kai dan agaji ne kuma? Kakku da mu. In dai wancan yaran ne, na san daren duk wala ran Juma'a zai zo masallaci za mu haɗu da shi a masallaci. You are very stupid. Ku kama shi mana. Ya aka yi ne. Ku dake shi. Wallahi ya fito min da waya na. Ku dake shi dan Allah.